Top Arewa TV, tashar al'umma. Kin shiga can ciki ni da ke ne alƙawarin zama, sai da ke ne zai iya rayuwar shinki zai sa in shiga damuwa. Bibu ka shiga can ciki ne da kai ne alƙawarin zama, sai da kai ne zai iya rayuwar shinki zai sa in shiga damuwa. San kiyamin ɗani a zuciya yayi sansani, cikin ta har yayi gini ta canza ta makarni. Da ke na damu mai so na dubo idanuna, akwai karancin wasu sanki ne tunanina. Kullum da na kwanta sai ki shigo mafarkina, zance na soyayya a zaɗi ke ba da labari ke ma. So kamar idanu ne mai gani zuwa nesa, shi kamar musaki da ba ka gane kukansa, ba ka gane goyansa, ko da a kusan ka ko nesa. Da za mu haɗe da soyayya da na tambaye bukatunsa, ni na daɗe a nemansa. Top Arewa TV, tashar al'umma.